akwai wadda fa in zai bar duniyan nan mala'ikun da su cire ransa su karɓi ran suna zuwa kansa Allah ya ce rufe shi da duka suke yi. فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم. Allah ya ce fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ikatu, me zaka ce? Allah ya ce lokacin da mala'iku suka zo karɓar rayukan waɗannan kafirai fajirai, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, za su rufe su da duka fiska da baya, wani sai mala'iku sun mai lilis kafin su karɓi ransa. Wannan abun yana zuwa. Kuma ka dinga lura, kaga barin duniya wallahi shine mafi hadarin abun da zaka fara gani a rayuwarka, wadda in baka dace ba wallahi malam damuwa ce da baka san karshen ta ba. Damuwa ce da baka san karshen ta ba. Matukar aka dauki kafanka a wannan duniyar ba tare da kyakkyawan karshe ba, wallahi malam damuwa ce irin damuwar da ba damuwa irin ta. Za a zo a wayi gari ka bar 'ya'ya goma nan duka da a yi aurensu a bayanka, amma wallahi har a aurar da 'ya'yanka turran da ka mutu baka taba samun zaman lafiya na sakan ɗaya ba. Duk bidirin da ake yi a duniyan nan kai kana cikin tashin hankali ne. Ka dinga lissafin wannan, ka dinga lissafi da wannan. Idan ka kuskura ka bar duniya a hagunce, wani damuwa ne da ba wai maganar shekara 1000 ba ne, ba wai maganar shekara 2000 ba ne. Allah kaɗai ya san lokacin da wannan abun zai lafa maka. Duk wannan siyasa da ake ayi kaza, wannan ya ci ya sauka, wannan ya hau ya sauka, wallahi malam in ka tafi lahira a hagunce za a yi gwamnoni 50 a bayan ka mutu, ko shugabannin kasa 60, ana ci ana rali ana komai, kai kuma turran da ka daga kafa a duniya wallahi baka samu kwanciyar hankali ko na minti ɗaya ba. Kai yanzu ba ta waye ci ko waye bai ci ba, wata damuwa ka fada, to wannan damuwar ta zama ita ce a gabanka ba waccar ba. Ƙaruna kuɗi yayi, kuɗi irin kuɗin da Allah da kansa ya ce ƙaruna mai kuɗi ne. Ai dai ka san ƙaruna mai kuɗi ne.